الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الكريم نحمده سبحانه وتعالى الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور ونشهد أن لا معبود بحق الله الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن محمدا عبد الله ورسول الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جماعة نونا دندلي بركم da safiya na Lahadi kasar Ghana mun shiga cikin karfe 6 kenan Allah mu kiro ka ya taimaka mana na'am yau mun samu jinkiri kadan amma muna fatan Allah ya tabbatar mana da alkhairi Allah ya rufa mana asiri Allah ya kiyaye da kiyayewansa abin da yake akwai shine yau Lahadi watan Sha'ban tana da kwana 12 da kuma kwana 19 astaghfirullah 11 kwana 12 da kwana 11 wata na 8 hijira annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1441 wanda Bature zai ce 1441 April kuma yau tana da kwana 5 2020 daga yau zuwa Ramadan sauran 7 da kwana 4 ko kwana 5 7 ba 3 ba yanzu ba wata kuma ba yanzu ba batun wata muke yi ba 7 makonni 2 da kwanaki 4 ko 5 alimul ghaibi illallah jama'a da tana nisa da sauran wata 4 sauran wata kaza da kwana kaza wata kaza da kwana yanzu ba wata ba ne 7 da kwanaki ne to in Allah ya so ya zo ya kai wata rana kuma ba 7 ba sauran kwanaki ya zo ya kai wata rana kuma sauran awowi kamar yadda take kusa da haka muke kusa da kabari da ake cewa sufu kafanta guda ko sufu a kafafunsu guda yana kabari da yana waje su tuna da Allah yau jama'a ba haka ba ne rayuwar ta tsaki matukar sakiya hajiya ta sake ajiyar da ake mutuwa yau ana mutuwa kamar karya samari budurwa da tsohuri musulmai da arna saboda jarabtar da Allah ya sauko mana a duniya babu wani gari kawai ba ko da yake ya faro wani wuri ne domin الفساد يا يوا تسا معلومة كرم وأنيبوا إلى ربكم أميكو ويا زوال وغبان جدي أجيو أقوم زوال الله سنن أميكا ويا أميكا ويا تونغري بي واي بجمع يا كواني كندي سورو منا مكام رمضان yau wurin wata 2 ko 3 kenan irin rayuka da suka koma lahira Allah kawai ya san adadin su a shirye wasu suke fa a yazume da su wannan kusan waje yana da niyya kamar shekarar ya zo ya zume da iyali matan shi tana jin daɗi ƴaƴan shi suna jin daɗi yau mu da baba za mu yi azumi amma musiba ya zo ya tare shi
wani matar sai to wani sai ya koma lahira ne ni da ke ni da kai wani irin shiri muka yi na girar Ramadan na girar mutuwa don ba mu san wani cikin ne muka fi kusanta ko wani cikin ne zai zo ya gamu da mu farko alimul ghaibi illa Allah don ka jama'a mu ji tsoron Allah mu sani annabi sallallahu alaihi wasallam na ce mana wingarin Allah ya waye kowane rana ranan tana ce maka ya kai dan annabi adam ni sabon rana ne kuma ayyukankan da kake yi shahidu ina shaidawa babu abin da za ka yi ka boye mani billahi Allah gaskiya ko ba mu boye ai muna gafara ka gina daki ka gina kusfa a ciki sai ka shiga cikin ka boye za ka yi wanka ka tube ko kin tube ajiya amma kina sai kan kasan Allah da kasan Allah aka yi bango da kasan Allah aka yi stars aka gyara ciki fitilan da ke haskaka ne ke cikin kusurwa kasan Allah aka yi da shi su duka suna shaida miki in wani bai ganki a lokacin da ke tube su laraba waɗannan ba duka na kallon ki ta Allah kuma ke da ikon su shi sa wa ana ala amaluka shahid abin da kake aikatawa ina shaida ba wa wani abin kan da zai boye mini sannan wani ra'an da ce ma yarfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid babu abin da zai fita bakin mu fashe akwai mala'iku biyu masu zanawa masu report sai samu ruka mu duba da kyau mu kama Allah da gaskiya muna zamani wanda yake karya ya zo ya yi yawa abu ya zo haka bala'i ya zo lamura karya na da yawa mu yi hankali jama'a ba komai ne za mu ji mu gani ko mu gani mu yadda gaba da ya ba a'a dama an gaya mana zamani ya zo yake ka ji wani magana kada ka karya ta kada ka yadda ka bar shi wurin sakiya ta kila gaskiya ne mutane na shiga social media suna create karya abin da ke gudana ga wani shi bai ji tsoro billahi tuba ba yanzu ne kafircin shi ya kosa ya tashi ya saya ya yi kunni ya yi kafo ya kara sawaitan akura da aka yi fofi domin me ya cakuli mutane ya zalunci mutane duk da abin da ke gudana ga to ni da kai ba wanda zai cici mu ba wanda zai iya ya fidda mu cikin wannan bala'i illa Allah fashe Allah don haka mu kama Allah da gaskiya ba wai domin Ramadan na zuwa ba mu kama Allah da gaskiya saboda Allah Allah ne mai iko ne a kanmu ya juyar da komai zuwa yadda shi yake so ba kowa ne za a ji maganar shayar da ba musulmi mun musulmi ne muna da maluma muna da littafi mu ji maganar Allah daga cikin alkur'ani bakin maluma na gaskiya masu tsoron Allah saboda mu yi aiki da shi hadisa annabi sallallahu alaihi wasallam amma wani ihu da ake yi masu yadda da yan turu da yan boka da pastors nan muna halakar da kanmu ne halakar da kanmu kama Allah da gaskiya abinda muke cikin da musulmi mun gane Allah muka kama Allah da gaskiya wallahi alkhairi ne muka mu annabi ce labari la ay mamaki da lamarin mu'mini ko min shi duka in sharri ya sami shi koma zuwa ga Allah yana kira Allah yana kira Allah yana kira Allah karshe shi ya zama shi alkhairi in alkhairi ko ya sami shi shi gode ma Allah shi ya zama shi alkhairi isa abin da ya zo ga mu opportunity ne mu mu karasa neman yadda ubangiji mu saboda ya yadda amma wasu ababa na nan da ke guda jama'a ku bar mu guje su mu kiyaye kanmu kuma to cikin gudu zuwa ga sirran da kuma neman yaddan Allah hanyoyin na da yawa a cikin shine annabi sallallahu alaihi wasallam yake so ya bamu labari
halis ko ta murya ko bakin sahabi mai suna Abazar yake ce mana wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ya Abazar idza sumta an-nashr salasata ayyam fasum salasa ashara wa arba ashara wa hamsa ashara yace ya kai Abazar in kana son kai azumi kwana uku cikin kowane wata to ka doki kwana goma sha uku sha hudu da sha biyar idan muka koma baya azumi abu ne mai kyau amfanin azumi na da yawa wanda ke kasancewar mu yara kuma almajirai ba mu san duka ba wanda muka sani bai kai wanda ba mu sani ba yawa amma mun san annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam su mu tasihu ku yi azumi kun samu lafiya mun san annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce as-sawmu junna azumi ga kowa ne mun san annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce as-sawmu li wa ana ajzi bi azumi na wani ne ke saka wa mai azumi mun san annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya yi azumin nafila ta ya saboda Allah Allah zai sa sha maki interval tsakaninsa da jahannama kamar tafiyar shekara 70 ba a ji a dawo ba in za ka kawai tafiya da kafa lori play duka 70 years a journey of 70 years tsakanin mai azumi da jahannama idan muka doki wanga hadisi da kuma hadisin da ya ce as-sawmu junna azumi ga kowa ne kamar wato protector wanda zai save ka ga dukkan bala'i ya gyara ka ya shirya da kai zuwa ga madaidaniya madaidaiciya me muke neman duniya protection me muke neman duniya budi yardan Allah budi rayuwa mai kyau to an ji annabi sallallahu alaihi wasallam ba azumi yana yin duka don haka annabi ya ce ma Abazar ya azumi kwana goma sha hudu sha biyar wannan wata kuma wata ne mai daraja annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yawaita azumin nafila a ciki azumin nafila a ciki to wannan wata ko da yake tana nan kashi biyu akwai wanda kwanakin su ya suka yi kwana goma sha biyu wanda kuma nasu kwana goma sha ɗaya don haka albishirin mu wa'anda nasu ke kwana goma sha biyu in Allah ya so ya ta gobe a tani sha uku talata sha hudu laraba sha hudu astaghfirullah sha biyar sha uku sha hudu sha biyar a tani talata laraba sannan bugu da kari ga alhamis ya dace da ran da annabi ke azumi na nafila a tani da alhamis sa'ilin nan kuma yan sha daya gobe sha biyu talata sha uku laraba sha hudu alhamis sha biyar idan ka doki waɗannan karantarwa ka azumci waɗannan kwanaki uku ko hudu duka a jere Allah kawai san abin da zai saka maka wani shi ya ce as-sawmu li wa ana ajzi bi don haka muna tunasar da juna waɗanda Allah ya ba mu lafiya da mata da ke da lafiya ba su cikin al'adansu wanda Allah ya baka iko kai ya ka azumci waɗannan kwanaki akwai babban alkhairi ciki akwai babban alkhairi a ciki kowa ya kokare yin yana da kyau in ba kai kai ma ka tunasar da wani ya iya yi ba lafiyan azumi akwai ikon ciyar da mai azumi to ka taimaka ko da yake muna cikin jarabta mu duka mun zama kuble mun zama mata muna gida wannan bai gwarawa kamar ba ka samu wanda za ka taimaka wa ka samu bari gwada maka hannun unguwan da kake kira ne ma mai unguwanka in dai ka yarda da shi
kana son ka samu wani abu ka bayar, in akwai wasu masu yin azumi a taimaka musu insha Allah, ko da ma ba masu azumi ba zai iya taimaka ma waɗansu bayan Allah. Saboda wannan lockdown gaskiya zuwa kwana biyu ya kawo tashi hankali, hazata mu Afrika da manyan mu ba su da tausayi, ba su tsoron Allah, ko da yake ba dukansu yan siyasa ma. Ka lokacin mutum ba abinci ba abin sha, abin da muke cikin kenan wa jama'a, yasa mun a kara nana ta jama'a waɗanda ke da arziki, don Allah masu arziki, this is the time ku fito ku taimaka ma bayan Allah. In baka san talakawa ba, limamai da maluman anguwanka because wallahi ka san ban manta shekaran jiya kamar kwana uku na kwance da sassafe na samu call wani bawan Allah ta hanyar wani ne ba, da muka san juna da jimawa ba, muna gafara jama'a. Zan kira ne yana neman taimako, ina da shi taimaka musu. Ya kira ne wai mutum lockdown ga wuri ya musu karfiwo, shi ne ce zai kira ne in ya samu wani abu. Sai mishi nema lockdown, mu duka muna gida da iya ne muna neman na ce ya samu, ya samu muna sanar da jama'a masu iko ku tura arzikinku ku taimaka wa maluma da limamai anguwanninku, saboda su ma su taimaka ma talakawa halin da ake cikin ta. Sai sa azumi gobe jibi gata da bayan gata shi ne alhamis, abu ne mai kyau ga dukkan wanda Allah ya ba shi iko. Wannan aiki na daya zai kara mana imani ne, ya kara bar mu samu kusanta da Ubangijinmu, ya kara bar mu samu yaddan Ubangijinmu, kiyayewa daga Ubangijinmu, rufasiri daga Ubangijinmu. In ka samu wanga me ya saura, ba abin da ya saura. Sa jama'a musulmi mu yi kokari, sannan kuma zai wanke zukatanmu ba gangan cikinmu ba, ga bari yin hasada, munafinci, ana nemanci, gaba, zalunci, cigan tunu, cigan buka, da dukkan mugunta. Domin waɗanda halayya suna ababen da suka taru yau ya haifar mana da musiba da muke gani, wai covid 19 ko menene coronavirus and sauransu. Allah ta zuhara al-fasadu fil barr wal bahr bima kasabat aydin nas, barna yayi yawa a turon kasa, a cikin ruwa, shagaran jiya na shiga cikin media abin yanga ga shi nan dai, in Facebook ne, YouTube ne, ko cikin ga shi nan dai daga America, yaran su kurai fa suka gama kan su 70 aka ce a bar fita, ana zagi mu Afirka mu wawaye, yaran turawa zalla su 70 suka je Mexico sun je enjoyment bakin teku. A ƙarshe da aka tattara su an samu mutane daidai 40 dukansu coronavirus ya kama su, covid 19 ya kama su, out of 70 mutane 40 condemn, yanzu za a ji da su 30 ma ana shakkansu. Sai sa lokacin da muke ba komai ne za mu ji mu yadda ba, ba komai ne za mu ji mu karyata ba, amma da yake mun san yana nan kowai kiyaye kanshi, ka san abin da za ka yi, in ba ka son kowa kana son kanka, ka kiyaye kanka, wurin wanke hannu ne da sauransu mu duba da kyau mu ci gaba da yi. Jama'a magungunanmu na Afirka ba ba mu 100% cewa yana ciwo yana warkar da wannan cuta ba, amma magunguna ne da ke koran ababen da ke rauni cikin jikinmu, wannan musiba ta iya ta samu mutum. Suleiman ya ni kakaduru kanan fari da sauransu, ganyen lemun ya ni da makamantansu, waɗanda duka ana hadawa a dafa ana sha a yi surace da shi. Jama'a Allah ya ba wasu ilimi suna gwada mu, kada mu yi wasa, kada mu yi sake, ga su albasa
kana ay galibi da sauransu, kada mu wasa da su jama'a. Da ni shawara na da nake karawa, dukan wanda Allah ya baka iko kai haka, baka iya ko makaranta Fatiha kafa daya ko uku ko biyar ko kafa bakwai. In ka samu ayatul kursi ga kullu wallahu rabbil falaq rabbil nas, ka karanta cikin wannan ruwa sannan ka fara sha. Akwai ayatul shifa, in ka iya su alhamdulillah, in baka iya ka tambaya an baka, an nuna maka ka koya ka iya, suna da kyau. Ka yi addu'a cikin ruwa ka sha ruki yake nan, yana da kyau. Wasu habbatu sauda da man zaitun da man da sauransu, ganyen zaitun magani ne, man zaitun magani ne, olive olive oil da muke ja akwai original ba na kariya da ake sayar wannan ba. Sa jama'a muna tunasar da juna ne mu kama Allah da gaskiya. In ma Ramadan ya zo ya same mu ko bai samu, wanda ya zo duke zamana muna tare da cikakken lafiya da kuma imani, mu yi aiki mai kyau saboda Allah ya tada mu. Sa lokaci ke ga mu yi hakuri da juna, mu tuba zuwa ga Allah, mu nisanci sabon Allah. Maza ku bar mu yi adalci kan matanmu, mata ku yi adalci kan maza, gauraye ku bari ba sauran gauraye mata kariya domin ku zalunce su. Ji tsoron Allah, mu hada kai mu kira Allah subhanahu wa ta'ala. Kada mu duba cewa a'a an close masallatayya, babu musulmi daya a doron kasa yau wanda yake yana farin ciki yana murna cewa an bar sallah masallaci, yana jin daɗi. In kasa babu, in kuma akwai ka ce ni na ce maka munafiki ne, wanda duka yake murna kamar yanzu an kulle masallaci sa ba zo masallaci ina gida na sallah an sani ba sani ban bayi ba ba sani ba, to ka ce na ce maka munafiki ne. Na dushe dai yara yara babu wanda yake mishi daɗi, ya zama tilis. Wannan mai gwana kan mun bar ibada, dama an ce muna kada mu sanya dakunan mu kamar kabari, mu yi ibada cikin gidaje mu, mu tara iyalan mu yi ibada, mu kira Allah, insha Allah Allah ya ansa kira mu. Isa dai daga cikin ababen da zai zamo dalilin wannan bala'i ya wuce shine addu'a, mu kaskantar da kanmu abinda aka yi kenan, mu yawaita istighfari. استغفر الله الذي لا اله الا هو لا اله الا هو واتوب اليه. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده لا اله الا الله الله اكبر لا حول ولا قوه الا بالله حسبي الله ونعم الوكيل حسبنا الله الذي لا اله الا هو لا اله الا هو نتوب اليه. ده ما كمان تنسوا ما يوت ايه ربنا اكشف عنا العذاب انا مؤمنون. متانا النبي يونس suka ce su yi iman da Allah, suka yi ta istighfari Allah ya yaye musu. Mu ma al'umma na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Allah ya fifita mu kansu kamar da fifita Annabi sallallahu alaihi wasallam ka Annabi Yunus. To in su ba su yi imani da Annabi Allah ba, suka ga bala'i, suka komo suka kira Allah da gaskiya da zuciya daya, sannan suka yi imani. Ina ga mu da muke tare da imani muka kira Allah, Allah bai ji. Annabi ya ce mana wai Allah wai abin kunya ne mishi, ba wa ya daga hannu ya kira shi bai ansa ba. Sa jama'a mu yawaita addu'a, wannan bala'i zai wuce. Allah muna tawassuli da zaman gada muka yi wurin minti 20 zuwa gaba, abinda muka fadi tuka muna tawassuli da shi, muna kai kara zuwa gare ka. Ya Allah muna tawassuli da tashi da bayan ka aka yi cikin dare, sannan asuba da aka yi, ya Allah in mun yi shi domin kai ne, ya Allah wannan bala'i Allah ka yaye mana. Wanda ya shafa suka koma lahira Allah ka sa suna cikin ni'imar ka musulmai. Wanda ya shafa ba mutu ba Allah ka warkar da mu, ba mu yadda ba kuma ba karyata ba cewa hannun wasu na ciki, kuma magana ka ya bar mu yadda cewa hannaye mu ke create. To wanda suka create mun ga domin amfanin kansu, Allah ka san su, ka sa kar su ci amfani, Allah ka tona asirin su, ka kunyatar da su, ka warkar da mu, ka ba mu lafiya da zaman lafiya, ka kara mana imani, ka karbi ibadunmu. Allah ka yaye muna wa gaba layi, muna gidaje ne ba mu fita, ya Allah ci da sha yana gunka, in mun fita kai ki ciyar da mu, in ba mu fita ba kai ki ciyar da mu. To ga mu mun komo zuwa gare ka ya Allah, abin da za a ci a sha gari ya waye Allah ka ciyar da mu.
makaryatai da za su su muna karya da musu zalunce mu Allah ka tona sirrin su tun ba su zuba ka hada mu da mutane kwarai ya Allah domin mu ci amfanin juna ya Allah talakawa an fara kuka babu Allah attajirai ka taba zukatansu su tuna da talakawa su taimaka domin kowa ya wadatu Allah ka biya bukatu Allah ka rufa mana asiri Allah ka kiyaye da kiyayewanka abinda ba mu iyawa Allah ka iya mu wanda za mu iya Allah ka kara iya mu muna kara sanar da juna yanzu mun yi magana kan batun taimakon da wasu ke kira suna neman taimako alal mulka muna cikin kuka wanda ke so ya taimaka mu taimaka ma bayan Allah da ke kan kira ga mu ba layin 0557 0557 81 81 08 38 09 09 MTN ka bi kai insha Allah ko nawa ka turo in yazo da ikon Allah mu ma wayanda muka sani suke kuka mu ma mun taimaka musu da ikon Allah to Allah taimaka mana abin inda muka kuskure Allah ya fi muna Allah ka ba mu lafiya ka ramu da lafiya inda muka yi Allah ya sa mana cikin mizani wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallam wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.